baka subscribe idan baki subscribe to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararwa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Gede bancin gede akwai wani kuma dan ta'adda baleri ku ji ka tobarar da annan baleri nayi shi ya rance da Allah cikin da zuwa ka mutum 10 kashi 7 za su yi 3 za su asa kudin kamar yayi abin kwarai kai baleri baka tsoron Allah baleri in baka tsoron gwamnatin Najeriya shi ubangijin da ya halicce ka baka tsoro nai ya kamata ka ji tsoron Allah baleri da dogo gede Allah nan da yake ka dogo kai gede yana iya lankwashe ka baka tsoron haɗuwarka da shi da manjagara kaga ya zama manjagaran banza manjagara ba shara ake yi da shi ba kaga shi wannan datti yake kawowa kadiba musulmi ne fa waɗannan sun ka zo sun ka iskan ma yare 'yan makarantar islamiyya ai wallahi ina tabbata muku na rance da ko gwamnati ta kyale su Allah bai kyale su yare kanana fa ko wurin Allah ba su isa laifi ba ku kama yare akwai dan shekara 3 har ya mutu ko don albarka abin nan da suka karantawa yanzu kai barawo in ka hito kaga da yan makaranta isa sun taso da maka ya kamata ka taba su kuma kana musulmi ya kamata ku ji tsoron Allah ko babbari shedan yana hure muku wallahi wannan duk aikin dole dai sai kun mutu kun sani za ku mutu ko gwamnati ba ta yi muku komi ba wallahi Allah ba zai kyale ku da haƙin jama'a ba wai kana kuri wai kai ballerin mi ballere yake kowa ne da ballere da dogo gede da manjagara da kwasa ku ji tsoron Allah mune muku da sai ku ji tsoron Allah ku ji tsoron haduwar ku da Allah wannan cin amana da hukai ta bayan Allah ta yi yawa ba ku zauna lafiya ba ku bar al'umma musulmi sun ka zauna lafiya ba ku ji tsoron Allah wannan ba gwamnati annan kuna wahalsuwa ba bayan Allah ƴan uwanku annan kuna wahalsuwa kun babu lahinsa da babu na tsaye in ƴan rufa'i ya ce bai sulhu da ku to ku te hukama ƴan rufa'i mana ko hukama mata ko hukama ƴaƴa nai amma kun zo kuna kama bayan Allah ɗayan talakawa ƴan rufa'i yana ce yana rawa da shi da mata nai da mi ta shafe shi ku te ku kamo mana ƴan rufa'i ku tahi da shi in kun isa ku te ku kama shi shi ya taba ku amma bayan Allah ba su taba ku ba kuna kama talakawa yaro zai baro gidansu ya taimaka makaranta garin kwaki an ka saya mai garin kwaki gari yake jika ko su ga babu yana ci kuma ku zo ku kama shi ku tai cikin daji ku ce sai an baku miliyan 700 wanda baku miliyan 700 ko uwa ce an ka sai su tana miliyan 700 ya kamata ku ji tsoron Allah wannan ba abin dariya bane wannan abin ai kuka ne sannan ina kira ga dan uwanmu Dr. Ahmad ya kama kai ne da waɗannan ba mutanen kirki magana sulhu ni yanzu na ma hita daga ayi sulhu da su me sulhu da waɗannan mujrimai iyaka ku ta tsaye ga sojojin Najeriya addu'a Allah ya ba su nasara Allah ka ba sojojin Najeriya nasara in masu shiriwa ne Allah ka taba zukatan su shiri su bari in ba su bari ba Allah ka ba da nasara a kashe su duka Allah kai muna maganin su don girman Qur'ani kun addabi al'ummar manzon Allah kun hana mana zama lafiya kadiba wata boyar Allah na gani wai da Gombe nan ta karatu dan fodiyo da dan tafa ta taso da Gombe a tashi kama ta sai ta iso Zamfara na ajihan mutuwa an kama ta an kai cikin daji da ita ko albarka din nan da take goye da shi ya kamata a raga mata mace mai goyo ko yaƙi ake yi na musulunci ba a taɓa mace kafira annabi ya hana kisan mata annabi ya hana kisan yara ƙanana amma duk babu ruwanku wai wani addini hukai ku yanke da nafas wani addini hukai ya kamata ku ji tsoron Allah ku babbari shedan na yi muku wasa da kwakwalwa wallahi za ku mutu kuma za ku haɗu da Allah kuma wallahi duk waɗannan abubuwan da hun kai sai Allah ya tambaye kuma sai Allah ya azabtar da ku yadda kun ka azabtar da mutane haka Allah zai azabtar da ku don ku ji tsoron Allah muna roƙon Allah ya shirye da mu to ina yake to mu komo ga karatu don haka a tayi tsaye ga kishin ƙasa ya ku musulmi duk abin da ka san ba gaskiya na ba kar ka sa hannunka gare shi
a baka cin hanci ka rubuta dan kwangila an bashi kwangila ya kawo ma kiki ba ka san yayi shoddy job yayi aikin da ba na kwarai ba ka sa hannu kakka sa ka dogara ga Allah Allah shi zai cishe ka a ba karɓar cin hanci a ba karɓar kiki ba shugabanni yanzu kuɗin da ake kawowa ake rarrabawa gwamnatin tarayya ke rarrabawa jihohi da ƙananan hukuma inda ana aiki da su talaucin na kai mana haka bai kaiwa amma in an ka kawo waɗanda an ka ba amana su raba biyu su rike ma kansu rabi sannan su aiki da rabi kuma cikin rabin ga kuma da su za a ci ina kishin ƙasa yake ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni ku kalle yadda 'yan Najeriya suke sai mutum yayi ne ya kawo war hakan ga bai kara kumallo ba dukiya ta tana can sai ga an ɗauki jirgi shata miliyan 7 a kai ka Abuja kun ba wani abu za ka sau mana ba in ka ta Abuja ba wani abu za ka sau ba wani abu za ka sai dan muna ba amma kuɗinmu ne ake shata jirgi sun mai da zuwa Abuja da kasan ka ta Ingorogu ka dawo ai ya tayi Abuja ai ya dawo da Abuja zai dawo yanzu mun karbu da shi yanzu ya Abuja shike kuma kuɗin mu na ana mana wasa da su miliyan 7 yanzu an ka sau shinkafa miliyan 7 gida nawa za a rayawa yawon banza yawon tazo ina yan sanda masu kamun yawon banza wannan ga kamata a ce an kama masu yawon banza da kuɗin mutane don haka ya kamata a ji tsoron Allah kowa ya ji tsoron Allah kada ka damu da EFCC Allah ta yi EFCC Muhammadu Buhari ka tuna ko EFCC Buhari ba ta yi makomi ba EFCC Allah tana can tana jiranka in kana da mai amso ka akwai lauyoyi kuma lauyoyi ku ji tsoron Allah ba ku da kishin ƙasa mutum ka lahi ka ce ina ruwanka ni ba biya na an ka yi ba ya kamata ka ɗore ƙarya gindi ka hana a yi gaskiya ka lauye shari'a haka na Allah zai lauye kai jiha ka wuta yadda kan lauye shari'a ka hana a yi gaskiya kai lauya haka Allah zai lauye kai mu ya jiha ka cikin jahannama don kuɗin da ka amsa su zama ma bala'i ku ji tsoron Allah alƙalai ba su da kishin ƙasa su ma sai ka ga laifi guda amma shari'a daban-daban kuma duk alƙali guda to ya an kai shari'a da laifi guda shari'a daban-daban saboda wancan ya to ya bada nawa Allah ko ko akwai wani babba da yawa alƙali magana sai yayi shari'a da ake so ku ji tsoron Allah in ya roki alfarma gare ka ya rashin gaskiya gobe yana kare ka gobe kiyama kai kare ka dan ku ji tsoron Allah kowa sai ya ji tsoron Allah a tashi tsaye malamai ni ga gani na inda malamai sun aji kowane wa'azi yanzu an kama wa mutane wa'azi game da kishin ƙasa wallahi duk ya hau ga ɗirkaniya da muka yi don babu kishin ƙasa yanzu ko na yi muku wa'azi tun da dai baku da kishin ƙasa muna hita yanzu gudanku na rashin gaskiya yanzu ku diba wata rana muna nan muna wa'azi ga Mallam Aminu mai ɗaukar bidiyo ha ɗan mashin ɗi ne da ya ka hau ya ta wannan ya ɗauki wa'azi nan muna nan wani ya tashi nan da cikin masallaci ya ɗauki mashin ɗin ne ta da shi to ina kishi yake yanzu kalli agogon masallaci kowa ya kalli agogon masallaci ga cikin me yake cikin bagala agogon masallaci fa don mi da an kasa cikin bagala saboda ba ku da kishin ƙasa in ba a sa bagala ba ku masu sallah ku cikin ku zai wucewa da agogon nan kuna tsammanin kirista ya zo ya dauki agogon masallaci su wa ke sata agogon masallaci musulmi to yau duk takalmin da ka 700 ka bashi waje ka tawo kai sallah ko da kai ta babu shi babu kishin ƙarshe ya zama zallace kaga katako ce inda aka takalmi shi ma ka ce Allah ya tsare babu kishin ƙasa ko mina na masallaci an ɗauke stabilizer yesu sukan duk stabilizers gare su ga sunan an ɗauke maimakon ka sau ka kawo masallaci to na masallaci ka ɗauka ta da shi tabarmi na yan an ka sau an haka waɗanda muka salla da su ko da haka a kayan sati guda an kwashe rabi waɗanda na yi masallaci so babu kishin ƙasa maimakon kaga wani bawan Allah ya sau kai ma ko da guda ta gata wani ma ka samu ladar da a ciki a waɗanda da an ka so za kwashe kai gidanka yaran gidanka su yi kwana su yi tabarmin na hitsari ya haka ba su na a yi sallah bisa gare su na kishin ƙasa yake don akwai mina na duk abin masallaci sai ai mai bagala hadda kohi sai an hude in ba haka
don haka ina ba gwamnati shawara in dai da gaske ta kai to ta roƙi mallamai su dawo da masu huɗuba da masu wa'azi da sauransu kowa yanzu a dawo wa'azi game da kishin ƙasa sannan a yi tsakani da Allah ba ɗumin baki ba. Na yi muku magana gobe ana tashi yanzu in ta cikin dare in yi rashin gaskiya kaga ba da gaske na kai ba kenan. Yanzu in kun ka tashi nan ne ga mutum na tai sai ya aron hannu mai aron hannu ɗan kishin ƙasa ne bai da kishin ƙasa shi ya kawo accident ka yi aron hannu ga wani ya taho bai san da kai ba sai a kawara kai ka yi kosin baka da kishin ƙasa ka bi doka a zauna lafiya. Ina fatar kun fahimta muna roƙonka Allah ka sa mana kishin ƙasarmu Allah ka sa mu gyara duk ɓannace-ɓannacen da muke cikinsu kuma ba don kowa ba illa don kai. To sai Allah ya ce bala na'am Allah mai iko ne akan rayar da matattu innahu ala kulli shay'in qadir lalle Allah mai iko ne akan kome da rayar da matattu da duk abin da Allah ya ce yana da iko tabbas yana da ikon yi. To sai mu tsaya nan ko mu ci gaba. Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka karanta abin da ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini shafe cikin zukatanku Allah don rahamarka Allah ka gyara mana shugabanninmu shugabanni na kowane mataki tun da bakin shugaban ƙasa da mataimaka nai da ministoci ne da masu bashi shawara Allah ka gyara mana su Allah ka daidaitar da su ga yin abin da yake daidai gwamnoni Allah na jihohin musulmi har da ma waɗanda ba musulmi ba Allah ka shirye da mana da gwamnoninmu kwamishinoninsu da masu bashi shawara Allah ka shirye su ka aza su ka tilasta musu yi abin da daidai sarakunanmu Allah ka shirye su malaman addini da mu almajiransu duka Allah ka shirye mu maza da mata manya da yara malaman makaranta boko da sauransu Allah da 'yan makaranta duk Allah ka shirye da kowa Allah ka gyara mana ƙasa gaba don halin mu ba subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. In baka subscribe idan baki subscribe to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararwa ta yadda akwai da shi da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.